Mawaƙi Dauda Kawo Turara ya fitar da zazzafan bidiyo tare da iyalansa da matansa na barka da sallah zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmai gabaki ɗaya. Yanzu haka muna ɗauke da cikakken rahoto a tattare da mawaƙin Dauda Kawo Turara, kuma za mu saka maka a cikin wata tasha tamu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. A jiya ne bayan an dawo idi mawaƙin Dauda Kawo Turara ya cire wannan zazzafan bidiyo, inda kuma mawaƙin Dauda Kawo Turara ya yi bidiyo yana bayani dalla-dalla game da al'ummar musulmai da yake miƙa musu saƙo na barka da sallah. Ya kamata a ce duk wani masoyin mawaƙi Dauda Kawo Turara ya tsaya kalli wannan bidiyon har ƙarshe. To gare cikakken rahoton nan kai tsaye yana zuwa maka a cikin wata tasha tamu mai albarka yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kannywood Blogger TV. To da Allah in dai wannan zuwan kai na farko ka daure ka dangwala mana subscribing ka na ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kannywood Blogger TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. A jiya ne bayan an dauko daga sallar idi mawaƙin Dauda Kawo Turara ya cire zazzafan bidiyo, inda bidiyon ya bayani dalla-dalla akan cewa yana taya dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmai barka da sallah. Sannan kuma bayan ya yi wannan bidiyo a ofis ɗin nasa, sannan kuma ya garzaya zuwa gidansa inda ya fitar da wani bidiyo shi da matansa suna more rayuwa da kuma iyalinsa gabaki ɗaya. Ba kowa ne ya wallafa wannan rahoto bai wallafa wannan bidiyo ba sai wakilin mawaƙin Dauda Kawo Turara wajen yaɗa labarai a social media wanda aka fi sani suna Rabi'u Garba Gaya. Shi ya wallafa cikakken wannan rahotanni a tattare da mawaƙin Dauda Kawo Turara da kuma bidiyoyin. A yanzu haka mun ɗauko bidiyoyin mun wallafa akan tashar tamu wacce aka fi sani suna Hausa World News TV. Don mai buƙatar kallon cikakken rahoton ko kuma bidiyon sai ya garzaya channel ɗin mai suna Hausa World News TV. Zai ga cikakken bidiyon mawaƙin Dauda Kawo Turara yayin da suke more rayuwa shi da iyalin nasa a gidan nasa tare da murnar barka da sallah. Wannan bidiyo dai ya kamata a ce duk wani masoyin mawaƙi Dauda Kawo Turara ya kalli wannan bidiyo, inda a yanzu haka bidiyon mun wallafa shi akan tashar mai albarka mai suna Hausa World News TV. To mai sauraro, me zaka tura wa sako zuwa ga mawaƙin Dauda Kawo Turara? Ya kamata a ce kai ma ka tofa albarkacin bakin ka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Kannywood Blogger TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood din da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke yi a cikin bidiyoyinmu da muke kawo muku kullum zafafa daɗaɗa kuma akan lokaci da zaran mun dora. Kada ka manta mai sauraro ka tare da wannan channel din mai suna Hausa Kannywood Blogger TV daga cikin jihar ta Kano, inda tasha ce wacce ta saba kawo muku labarai daga cikin masana'antar Kannywood din da ma labaran da suka shafi duniya gabaki daya da industry da kuma labaran siyasa. Mun gode sosai da sosai da jimirin kallo da kuke kullum da kullum a wannan tasha tamu mai inganci.